halin yanzu fa Atiku Abubakar Kwankwaso da Peter Obi sun kirkiri gagarumar zanga-zanga a babban birnin tarayyar Abuja, wanda a halin yanzu maganar nan da nake muku suna nan akan titi sun cika shi. Peter Obi Kwankwaso da Atiku Abubakar can akwai Dino Mala a can ƙarshe ne. Tinubu sai ya tafi. Kamar dai da na samu ku bidiyon a baya fa kun ga cewar fa Peter Obi da Kwankwaso da kuma Atiku Abubakar cikin wannan hotuna fa su ne suka jagoranci wannan zanga-zanga, domin ta ciki su ne high profile mutane wanda ba wanda zai ce musu ku fito, sai dai su ce wa mutane ku fito. Kuma wannan zanga-zanga an gudanar da ita ne akan muradai akalla kusan guda 6. Abu da farko shine dai me yasa Tinubu kake jin tsoro? Hakan dai kusan yana da alaka da kamar hadayyar ko kuma muku hadaka ta ADC kenan. Abu na biyu kuma shine fa kamar yadda kuke gani Kwankwaso da Atiku Abubakar da Peter Obi sun rike fa shine fa suna magana akan cewa fa Tinubu ya kamata ya bar demokradiya ta sarara, ma'ana ya barta ta shaki iska yanci. Sai ta bangaren mahukunta kuma kamar yadda kuke gani fa ma'ana ra'ayi na uku kenan fa ya kamata wai ayi adalci. A nan gefe guda kuma kamar yadda kuke gani one term presidential, ma'ana falle ɗaya ce. A nan gefe guda ku kamar yadda kuke gani ana ta rubuce fa cikin allon nan fa na bukata fa shine sun tsaya ga ADC sannan kuma sun tsaya ga demokradiyya. Nan gefe guda kuma kira ne ga judiciary, ma'ana mahukunta kenan bangaren alkalai da sauransu. An ce suna ina a lokacin da suka tsayawa mutane a lokacin mulkin soji kenan, to yanzu ma lokaci ne da ya kamata a ce kamar sun fito sun tsaya mutane, ma'ana dai kamar ana kiranye ne da ya kamata a yi adalci. Duk wannan labaran da na baku dai rahoton gani da ido ne, amma ga abin da ake wallafawa. Manya-manyan 'yan siyasar Najeriya irin su Kwankwaso, Peter Obi da kuma Atiku Abubakar, da kuma manyan 'yan gwagwarmaya irin su David Mark, Dino Malaye da kuma irin su Rauf Arebasola. An gano waɗannan manyan mutane cikin wannan tafiya ta zanga-zanga da kuma waɗancan ƙudure-ƙudure, wanda kuma duka waɗannan zanga-zangar da ake yi ne ana yin ta ne a can fa hedikwatar INEC da take babban birnin tarayyar Abuja. Sannan waɗannan 'yan zanga-zanga an gano su sanye da riga a jikinsu, ana maganar cewa fa motion ɗinsu shine ko kuma jan moto ɗin da ke jikin wannan riga shine fa shine a saving ɗin demokradiyya, ma'ana a ceci demokradiyya. Sai magana ta ƙarshe kuma dangane da ma'ana wannan ƙirƙirar zanga-zangar da ake danganta shi da kamar Peter Obi, Kwankwaso da kuma Atiku Abubakar fa har yanzu babu wani cikakken rahoto da ya tabbatar da cewa su suka ƙirƙira, domin kawai ganin su aka suma a ciki. Sannan kada ku manta su ma fa 'yan gwagwarmaya ne, ma'ana activist ne. To a ƙarshe dai me za ku ce tattare da wannan al'amarin da ke ci gaba da gudana na a ceci demokaradiyyar Najeriya? To a ƙarshe dai me za ku ce tattare da kalmomi waɗanda su fito daga bakin waɗannan manyan mutane guda uku, Peter Obi, Kwankwaso da kuma Atiku Abubakar?